sai mu ce to mun gode ORTN da amfani da kuke nan tare da mu, kuna bin mu sau da kawatin da sahe, kuna ganin bayan mun kai ziyarori ga manyan gari, kuma ga abin da ya kawo mu shine tun da kokowa an maido ta nan kamar yadda aka yi a Maradi kuma ta yi da kyau, to shine muka zo mu ga kagaye kamata da mu da 'yan region da 'yan league da 'yan urbanism da 'yan ekipama wani disposition ya kamata mu sa en place don wannan tsari ya tafi da kyau. Disposition na daya na tribune da na salle de presse da na air de combat da na tribune complementaire da mutane za su zamana. To alhamdulillah mun yi turu, mun gani, mun tattamna, mun ba 'yan gari magana, mun shurare su kuma musu proposition kuma sun yarda da haka. Nan da inda muke tsaye, inda ni nake tsaye nan shine zai zama buhu na ƙarshe na nan wajen an yi hilin kwakwake na hilin nan za a yi shi nan ba na abin da ya kai can nan. Haka da kuke gani daga wannan foto zuwa ƙarshen inda wancan mutum yake za a yi turbin guda, nan kuma a yi turbin guda. kan ga tsaron kin da za mu hudda yar da kwambakin tana cikin shan visual kin na tribune official na tribune complementar da aka yi tun da bun masu alaikum.